Donata Baragita. Auto! Don't forget. Don't forget. Kai ba tudu da hijima yake. Kaga wato wai a hanya ma. Nuna ma ake don't forget. Don't forget. Ina don't forget anan. Gashi a rubuce kina kallo? Wannan ba don't forget ba. Don't forget aka ce. Auto! To wannan kafa kawon kenan me? Wannan babu ruwanka turanci suka yi a wurin. Kawai don't forget aka